yau hayan nan ya yau sai solo nake yi anya kuwa ba aljannu na dauko a cikin mashin gai na san me zan yi saba bai solo ne alau kuwa gai na san me zan yi ba na san da wani kiwon dole a fita abin da amma da Allah ni abokina ni na san dole cewa akwai matsala to tun da na fito da safe nake gaya maka solo nake buga kawai na je na ɗauko sabga ka cikin wani goma waye a ciki yanzu ma gashi na same ka ba amma da Allah ni na san da wani wani abu mutumina ashe tsamgan nan shi yake ta yi ko ni kawai ɗazu kawai na dai juwai ana tsafta ne ko menene ya faru ni ban sani ba kai dai rabu da shi kawai to amma yanzu gidan sa hasiyan za mu je ne kuma gaskiya nan ya kamata ya kai mu to ke to shi kenan amma dai ka dai san dai ne duk kada mu da wannan burkuma a wajen ka san mu to ga mu nan ne burkuma a wajen a nake jin kamar surutu malam wayya nake jin inna lillahi wa gidan ya kamata mu je amma burkuma ko a wajen to shi kenan malam wai ba kai kadai na dauka ba ni kadai ai yanzu haka mu shida ne a nan mashin la ilaha illallah ba rashin hakuri ba har ni kwatsa wa tsabga dan Allah ai babban kuskuren da kai wannan tsabgan da ka dauka shine kuskuren da kai la ilaha illallah dan girman Allah ka taimaka ba ku iya hakuri ba zaka gane kurinka ba ni kwatsa wa tsabga ba to ai ban sani dan girman Allah ku taimaka rashin hakuri dan Allah yanzu dai ka kai mu inda zaka a ya hakuri